Dr. Shu'aib muna maka barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi. Mun ji daɗi kwarai da aka amsa wannan gayyatar. Daman na san kusan shi ne bai taɓa tsayawa a nan majalisin ya yi magana ba, yamma wa maza ko wa mata. To yau Allah ya kawo shi. Dakta ne a hadisi, tun daga farko hadisi ya fara har ya dire zuwa hadisi insha Allahul karim. Kuma da gaske ba mu a nan ba, waɗanda suka san hadisi a duniya sun jinjina, sun fahimci babu shakka ya san abin yadda ya kamata. Malam yaro ya yi aure, wai me ake bukata su iyaye da suka bayar suka karba su sa ido wajen kula da auren nan bai samu tangarda ba? Akwai wasu abubuwa a hadisai da za su goya mana baya akan wannan matsalar algawa ta malam. Na baka aran minti 15 na jin manta kula maka bauta kila. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. بعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin kaddarawarsa da nufinsa da yaddarsa ya ba mu dama muke haɗuwa a wannan daren Asabar yau 17 ko ga watan Muharram shekara ta 1445 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 4 ga watan 8 shekara ta 2023 na miladin Isa alaihi salam, wanda don wannan munasaba na auren Malam Musa Shehu Awak da amaryarsa Dr. Khadija Ahmad Abdulrahman muke haɗuwa don taya shi murna da ma sauran angwaye da ma tsofaffin hannu da ma waɗanda suke niyya, duka muna taya juna murna a daidai gaban subsidy shi kuma yana shigowa, wanda kuma babban kalubalen aure kenan. Wato shi ya zama wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum in yakunu fuqara. To ayan da ta biyo bayan ita ce fa wal yasta'fif. To muna gurin wal yasta'fif yanzu. To alhamdulillah, kamar yadda malam ya nema, kuma na zo na tarar da jigajigai suna nan suna zaune, sai aka ce wa yaro kaman a ce tashi in kama ka. Saboda mun zo taya murna ne, kuma a shekaru akwai wanda suke gaba da mu a wannan fage, wanda ya kamata a ce su za su yi magana. To amma la shakka addini ya ginu akan abubuwa ne guda biyu, kuma babu abin da addini bai yi magana a kai ya shirye da mu yadda za mu rayu ba, wanda kuwa idan muka ɗauki hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a fagen aure, za mu iya cewa gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda duk wani abin da za ka iya fuskanta tare da iyalinka to za ka tarar da shi a cikin gidan manzan Allah. Wato mafita kenan. In tsabagen soyayya kake ji, to in ka shiga gidan manzan Allah za ka same ta. In kuma ka kurewa mata gata amma ta juya maka, to za ka samu haka a gidan manzan Allah
saboda haka kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sa'an nan akwai rawa da iyaye sirkane suke takawa wajen tabbatar da zaman lafiya a gidan aure, kamar yadda yake akasin haka yakan iya faruwa. To la shakka lura da cewa malam ya ce abinda yake so na yi magana a kai shine wato daurin iyaye ko waliyai ko su wane ne wajen ganin cewa ma'aurata sun zauna lafiya. La shakka annaban Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka ce shine abin koyinmu. Ya yi aure ya aurar. Idan aka ɗauki yadda ya zauna a gidansa da matansa, wata makaranta ce mai zaman kanta, da ya auri budurwa ya auri bazawara. Duk aurenka ba zai wuce wannan ba, ko akwai ta uku? To kaga tunda annabin Allah ya yi wannan, wanda daga cikin kalubale da watakila mai aure wanda shi wannan ba zai shiga ciki ba yanzu, amma na san malam yana ciki, na san abokinmu Dr. Mansur, Professor Mansur yana ciki, Dr. Hamza yana ciki, amma masu ɗaɗɗaya ba sa ciki. Wanda babu uwar gida a gidan manzon Allah, babu amarya a gidan manzon Allah, wanda za a ce an yi aure wannan sunanta me? Uwar gida, wadda tana ganin wannan matsayin dole ne a bata shi. Annabin Allah a gidan shi babu wannan, duk matansa kamar musulunci ne. Kai da ka shekara 100 da wanda ya shiga musulunci yau, to duk matsayinku ɗaya. To wannan yana cikin matsalolin da ya kamata mu fahimce su. Abinda musulunci ya yi, bambance auren budurwa da bazawara kawai inda musulunci ya bambanta kenan. In ka auri budurwa kana da bazawara, za ka yi kwana 7 a can kafin a dawo nan a raba daidai. In kuma bazawara ka auro, za ka yi kwana 3 a gidanta kafin a raba tare da sauran. To wannan yana cikin kalubale da muke fuskanta, uwar gida da amarya da wanda bata da matsayi, wanda take sakiyan nan kenan. Ko tana da wani matsayi ita kuma me za a ce mata? Me ake ce wata sakiyan nan? In kana da guda 3, akwai uwar gida akwai amarya, to ta sakiyan nan kuma me sunanta? Shi ne ake ce wanda bata da matsayi ko? To kaga a wannan guri musulunci, annabin Allah ya auri mata wanda babu wannan, kuma ya ba kowace hakkinta, wanda musulunci yana daga cikin abinda ya baiwa ƙarfi shine yin adalci, har ya kai ga idan ba za ka iya ba ma ka haƙura da guda ɗaya. To a nan iyaye wanda suka aurar ko iyayen wanda ya yi aure, akwai dauri da suke takawa. In muka ɗauki gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yarsa akwai 'ya'yansa da ya aurar da su, akwai Ruqayya, akwai Ummu Kulthum, akwai Zainab, akwai Fatima, duk annabin Allah ya aurar da su. Wajen aurarwa dole akwai abin da aka ɗorawa wanda zai aurar. Idan ana son auren a zauna lafiya ya ɗore ya ci gaba, shine hadisin da ya tabbata a sunan Tirmidhi, hadisin Abi Hatim
Allah ya ƙara masa yadda, al-Muzani ya ce annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan ya zo nema a gurinku wadda kuka yadda da addininsa da kuma ɗabi'unsa da halayensa, wanda wannan ya gino cewa a yi bincike kenan. Addininsa a yi bincike a kansa, sa'an nan a binciki wanda la shakka addini yakan gyara halin mutum, kamar yadda halin mutum yakan taimaka wajen rikonsa da addini. To ai bincike akan addininsa da kuma ɗabi'unsa da halayensa, a tabbatar cewa mutum ne mai riko da addini, wanda yau in kai bincike a matsalolin auratayya, mafi yawa abin da ke faruwa rashin addini shi ke haifar da waɗansu abubuwa masu yawan gaske, wanda ya kai ga lalacewan tarbiyya da namiji baya tsayawa ya ba da hakkin iyalinsa. Sai ka tarar da gidaje da yawa sun shiga matsaloli ta inda za ka samu namiji bai tsaya ya sauke wajibin da Allah ya ɗora masa ba, saboda rashin addini ko rashin ɗabi'u na gari. Duk waɗansu halaye masu kyau dama shine addinin. Bai tsaya kawai ga mutumin da yake sallah, yake azumi, yake zuwa hajji ko yake ba da zakka kaɗai shine ma'auni ba. Ɗabi'unsa, alaƙarsa, mu'amalarsa, kun yi bincike, la shakka addini yana riko da shi, ɗabi'unsa masu kyau ne. Ba a cewa shi kenan in baya da wata sana'a a ɗauki a aurar masa. Ai addinin da ɗabi'un za su sa shi ba zai zauna bai da sana'a ba. Inda yana da addini, yana da ɗabi'u, to ba zai zauna bai da sana'a ba, saboda addinin ya kwaɗaitar akan cewa me annabin Allah da ya kira a hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Mas'ud, ya ce ya ma'ashara shabab, me ya ce? Man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Me ba'a? Ba'a yakan ɗauki ma'ana guda biyu, amma babban ma'anan da zai ɗauka bayan akwai sha'awa akwai kuma hali na iya rike matar, kenan kasancewa nauyin iyalin nan, matan nan da za ka auro yara taya a kanka, ko da ita multimiliyoniya ce a hakkance, to hakki yana kanka. saboda haka ashe nan idan aka dubi idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, ba zai zama mai mataccen zuciya ba, ba zai zama na ba zai iya wato kare hakkin iyalinsa ba, ba zai iya nemo mata abin da za ta ci ta sha ya tufatar da ita ba, in dai akwai addini da ɗabi'u. Amma wanda a wannan binciken la shakka za a tabbatar da cewa yana da sana'a kuma zai iya rike matarsa. Dalili hadisin da ya tabbata asali a Bukhari da Muslim, amma ya fito a riwayar Imamu Muslim, Issan Fatima lokacin da mijinta ya sake ta saki uku, lokacin da take zaman idda, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, in kin kammala iddan kiki gaya mani cewa kin kammala.
lokacin da ta kammala ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ta kammala, har ma an samu 'yan takara sun fito. Ta ce Muawiya ya fito, Abu Jaham ya fito, duk suna nema. Sai annabin Allah ya ce to bari baki shawara. Muawiya su'ulukun la mala lahu. Muawiya talaka ne, bai da dukiyar da zai rike ki. Kenan ashe rikon mace, ciyar da ita, na sha wannan nana ta wannan a majalis da yawa. Akwai wata fata wanda dan uwa ya taba magana akai tsakanin mahaifiya da matakka wacce tafi girman haƙƙi. In kana da abin da kawai zaka ba ɗaya daga cikin su ne, akaramakallahu. Kaga la mala lahu, ba zai iya ciyar da ke ba, wanda yana daga cikin sababin da zai sa mace ta fita ta shiga wani hali, ta fada a barna da lalacewa in dai mijinta ba zai iya ciyar da ita ba. Nera wannan sai ya rudar da ita ta yi duk wani abu saboda ta rayu. Saboda haka la mala lahu, saboda haka karki aure shi. Abu Jaham fa la yada'u al-asa an atiqihi, a wata riwaya yadribu nisa. Nafsi ya fito cewa mutum ne mai dukan mata. Kaga hakkin wadda za su aurar da yarsu kenan su yi wannan binciken, su gano cewa yarsu za su kai ta ne gurin mutumin da suka yadda. To bayan wannan, idan muka ɗauki wannan babi, malam ya nuna man saura minti 5. Wannan babi ne mai faɗi. To haka shi ma wanda zai yi aure an ɗora masa bincike. Shin me ya yi la'akari da shi wajen auro wacce yake son ya auro ta? Shin saboda ya huta ne shi ma? Tunda dai ya auro mai kuɗi a yanzu cefa ne yana wahala. Kin ga ya hajji ya sai mu dinga sharin, yau ke gobe ni. A'a, ka auro ne saboda ka ɗauki responsibility. Ka auro ta saboda ka yadda tana da addini, za ta ba da tarbiyya wa 'ya'yanka. To a nan wannan kenan lokacin da aka nema aka yi aure. Daurin iyaye bai kare cewa shi kenan sun aurar da ya sun rabu da ita ba. Mu ɗauko annaban Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan 'ya'yansa da ya aurar da su. Fatima radiyallahu anha, annaban Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira. Kowane rana annaban Allah yakan kai ziyara gidanta, ya dubi halin da take ciki, alakarta da mijinta me ake ciki. Har wata rana ya je gidan lokacin kailula, bai tarar da Aliyu a gida ba radiyallahu anhu. Wanda yana daga cikin abubuwa masu wahala mutum ya aurar da yarsa ya bibi halin da take ciki a gidanta. Da mafi yawan matsalolin da muke samu, zaka ga ya tana konewa a gidanta, tana konewa da mijinta, amma yana kyautata wa iyayenta. In ta kawo matsala sai dai a danne ta, a ce ki haƙuri, ki haƙuri. Ita kuma tana nan tana shan wahala, ba a je aka ji me damuwarta a gidanta ba. Annaban Allah ya je ya tarar da mijin baya nan, Aliyu baya gida. Ce yaya, ina mijinki? Ta ce wallahi saɓani ya shiga tsakanina da shi. Wannan is normal. Duk yadda kake soyayya da mace, duk yadda kake, karka taɓa tsammanin soyayyan nan haka zai ci gaba. Wallahi wata rana yau da gobe sai ta sa wani abu ya shiga tsakani. Ce wani abu ya shiga tsakanina da ita, mun ɓata da shi. Saboda haka ya fusata, ba shi ya kore ta ba,
wanda mu idan ta ɓaci sai dai ka ce ki tattara ki bar mani gidana. Annabin Allah shi ya tattara ya bar gidan. Annabi shi ma lokacin da matansa suka masa abin da suka masa, kawai shi barin masu gidan ya ce wata guda ba zan shiga ɗakin kowace ba. Kana buga kirji gidana ne, ni na gina, ni na yi komai, kuma za ki kore ni a gidana, ƙarya kike yi. Ya tare gefe ya bar masu gidajen. To Aliyu ya fita daga gidan, bai yi ƙailula a gidan ba, ya je masallaci ya kwanta yana bacci. Annabin Allah ya ce to a nemo mani ina yake. Aka je aka tarar yana bacci a masallaci har kasa ya hau kan kirjinsa. Aka ce wa annabin Allah gashi can a masallaci yana bacci. Aka biyo shi aka same shi. Annabin Allah ya dinga karkaɗe masa kura, yake ce tashi, qum ya aba tura. Saboda haka yana cikin hakkin da iyaye ya kamata su dinga bibiyan me ke gudana a gidan 'ya'yansu idan suka aurar da su. Annabin Allah yakan je ya shiga gurin Fadima tare da mijinta suna kwance akan gadonsu. Lokacin da hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda, take cewa yar annabin Allah Fatima ta ji labarin an zo wa annabin Allah da bayi fursunonin yaƙi, sai ta je gidan don ta nemi taimakon annabin Allah ya taimaka mata da wanda zai taya ta aiki a gidanta. Ta je bata tarar da annabin Allah a gida ba, wanda wannan kuma yana daga cikin alaƙan matan uba da 'ya'yan gida idan suka zo neman wani abu a wajen ubansu, ko ba ita ne ta haife su ba. Da ta zo bata tarar da annabin Allah ba sallallahu alaihi wasallam a gida ba, sai ta tarar da Aisha. Aisha ta ce to me bukatar ki Fatima? Ta ce ga abin da na zo nema gurin mahaifina. Kaga in wata ce wadda kuma ba ita ta haifi yar ba, to za ta yi duk abin da za ta yi daga cewa yar nan ba ta samu wani taimako daga mahaifinta ba. Amma Fatima, Aisha radiyallahu anha, da annabin Allah ya dawo, sai ta faɗa masa cewa yarka Fatima ta zo bayan baka nan, ga abin da ta zo nema. Wanda aiki take a gidanta, daka da mi har hannunta ya yi kanta. Annabin Allah shi ma bai faɗi maganganu na nuna ɓaci ko abin nan ga ƴarsa ba. Tashi waye da kansa ya tafi gidan ƴarsa inda take aure. Da daddare yana zuwa, sun riga sun kwanta. Bayan sun kwanta za su tashi, da suka je mawashin annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, sai annabin Allah ya ce a'a, ku ci gaba da zama, ku kwanta yadda kuke. Ya zo ya zauna a tsakaninsu, ya ce to Fatima, na ji abin da kika zo nema gidana, shin ba zan faɗa maku abin da ya fiye muku wannan ba? Shi ne ya ce masu in sun zo kwanciya su yi tasbihi 33, su yi tahmidi 33, su yi takbiri 34. Wannan ya fi masu wani abin da za su nema na taimakon wanda zai taya su aiki a gida, wanda malamai sun yi bayani in za ka lizimci wannan lokacin kwanciya, za ka ga Allah zai baka wani kuzari idan ka wayi gari. Kaga wannan daurinwa iyaye gurin 'ya'yansu. Kai bai tsaya a nan ba, annabin Allah yakan zo cikin dare ya kwankwasa masu kofa. Hadisi ne tabbatacce a Bukhari da Muslim. Ya ce Aliyu, ya ce wane ne? Annabin Allah ya ce shi ne. Ce menene? Ce ku tashi ku yi sallah. Sai Aliyu ya ce to ai abin da ya ba wajibi bane annabin Allah, balaka ka kyale mu yi baccin mu. Har annabin Allah ya karanto aya wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Ce kaji dan adam da jayayya, to ai nafila ce. Kaga ci gaba da kula da addinin yarsu hatta da namijin, annabin Allah yakan bibiyi wannan.
akwai na Abubakar, akwai na Umar, duk suna bibiyan 'ya'yansu a gidajensu su ga irin halin da rayuwa yadda suke rayuwa da mazajensu. saboda haka wannan aure Hajiya 'yar gwagwarmayan addini, mahaifin ya shi ma mai gwagwarmayan addini ne. La shakka kowa ya yi iya abin da ya yi wajen tarbiyyantar da ɗansa, shi ma 'yarsa, to amma bai tsaya a nan ba. Bai ce shi kenan tun da na aurar na gama nawa, tun da ka yi aure to na gama nawa. A'a, a ci gaba da bibiya, ana duban halin da suke ciki, ana saita su a rayuwa. Saboda shi rayuwa akwai abin da yake duk karatunka ba za ka karanta shi a littafi ba. Yau da gobe ne zai gaya maka shi, ko wanda ya yau da gobe ne zai gaya maka ga yadda ya kamata, ga abin da ya kamata kai, ga yadda ya kamata ka shawo kan matsala kaza, to sai a zauna lafiya. Saboda haka dama gaisuwa ce, malam ya nuna man lokaci yayi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.